Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu yan uwa masu kallon mu da sauraron mu. Barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon bidiyo namu inda zamu je kai tsaye zamu dan ƙara ma juna sani akan wani al'amari da ke faruwa game da password. Password yana nufin lambobin sirri na koma menene, duk wani abu da za a ce zaka sa wasu lambobi kafin kai fasting, to yana nufin password, to kenan lambobin sirri. A misali akwai wani lokaci da zaka ga mutum ya manta password din shi na bangaren ko Facebook ko Instagram ko Lucky ko ma dai menene haka, kuma amma kila ba zai iya yin forgotten password ba saboda saboda kila layin baya nan wanda ya kamata ya forgotten password a tura mai da misali lambobin code. Sannan kuma bayan haka nan ma forgotten password ma wani lokaci shi kanshi matsala ne ma, saboda sai su ta baka yan matsalatsalu da sauransu. So yanzu zamu kawo muku wata hanya guda ɗaya wacce duk inda ka shiga duk wani password da ka yi amfani da shi a wayarka yana yin saving a wannan wajen, kuma zaka je ka duba shi ka jerin password ɗin da ka yi amfani da su tun tsawon shekaru da duk kake amfani da shi, za ka gan shi a jikin wannan wajen da zamu nuna maka. Yanzu da farko bara mu ga yanda shine misali, yanzu bara mu buɗe network. So yanzu zamu je mu nuna maka kai tsaye yanda zaka duba password ɗinka duk wanda ka san ka manta ba tare da kai wani wahalan forgotten password ba, saboda ba kowane bangare ne ake iya yin forgotten password ba. So yanzu da farko idan kana so ka duba password ɗinka, kowa ya san kowannen mu ya san manhajar Chrome browser ita ce wannan. Misali idan kana da ita, idan baka da ita to dama gaskiya ya kamata duk wani mai aiki da Android sosai haka to ya mallake ta, saboda yanzu ba wata browser sama da Chrome. Wata browser gaskiya dai kowanne ya bangaren aikin shi, amma Chrome karshe ce. So sai ka shiga cikin Chrome ɗinka. So yanzu kamar yadda kuke gani muna cikin manhajar Chrome. So idan ka zo nan misali irin fuskar da ya baka, duk ma dai yanayin fuskar da ya baka, sai ka zo daidai nan wajen ɗigo-ɗigon nan guda uku sai ka danna. So idan ka danna yanzu gashi na ya baka options da yawa, to abinda zaka zaba a cikin wannan option din shine setting. Gashi nan sai ka zo sai ka danna shi. So alhamdulillah kamar yadda kuke gani yanzu ga jerin abubuwa shi ma da ya ƙara bamu da yawa ga sunan. Akwai sace da yawa da zaka iya a nan, to amma yanzu maudu'in mu akan password ne, saboda haka akan iya shi zamu tsaya. Ba mamaki nan gaba mu dinga samun lokaci muna kawo muku amfani kan wayannan jere-jere. Yanzu idan kuka lura ga wani guna an rubuta passwords, so nan zaka shiga. So idan ka shigo nan yanzu kamar yadda kuke gani, yanzu misali duk wani platform da na amfani da shi a ƙasar nan, kuma ga irin su Audiomack, Dropbox, email is Katana, Facebook, menene ga sunan ne, su Facebook, su Instagram, su TikTok, su Lucky da sauransu da duk gasu nan. Duk wannan da kuke gani jerikan password ɗina ne wanda na yi amfani da su. So yanzu alhamdulillah yanzu bara na samu, domin gane da abubuwan ke tafiya, bara na samu wani password ɗina guda ɗaya na ainihin buɗe domin ku ga yadda abubuwan suke wakana, wanda na san cewa ko da jama'a sun gani abun ba zai zama illa ba. Yanzu misali bara in shiga wannan. So kan ga yanzu na shigo cikin wannan. So yanzu ga yanan Katana Facebook.com, ga nan ban da amfani da ta nan 9027397200. So ga password na a ƙasa, amma kuma an yi hiding din shi. Yanzu ina buƙatar na gan shi na ga wani irin password ne, sai in zo nan wajen idaniyar nan sai in danna. So yanzu idan ka danna zai baka cewa enter your pin, mana pin wanda kake yin unlocking din wayar ka yayin da ka ainihin kashe ta. So sai ka danna pin ɗinka wanda kake amfani da shi sai ka yi fast. So kuma yanzu gashi nan Aminu Yusuf shine sunan password ɗina, ko da na manta. Ya kamata ku riƙe da kyau, ko da ka manta password ɗinka kar ka wani wahalan yin forgotten password ko kana ba wani wayar ka da sauransu. A'a, ka shigo nan kawai za ka ga DJ ne, kuma wannan password ɗin Aminu Yusuf. So haka dan duk wanda na shiga a cikin nan za ku ga ya buɗe min password, amma ba lallai mu ci gaba da buɗewa ba, saboda wani password ɗin sirri na ne. Wannan ma da na buɗe na san cewa ba matsala, saboda ko da na buɗe shi dan amfanin shi ya riga ya gama. So alhamdulillah, amma idan kana so ka mara wannan tsarin fa, abin da kamata ka sani kafin kama binciki password ɗinka shine duk yayin da ka yi login ɗin password a wayar ka lura ko za ka shiga irin Facebook ko Instagram ko TikTok ko kai ko ma menene dai, idan za ka shiga za ka ga yana maka save password. In ka danna OK to shikenan yayi saving. Ko da zaka canja waya a wannan email din naka da tunda kai saving din shi, to da zan canja wannan wayar ma ina login a wata wayar zai appearing duka, saboda ai wannan password din da kuke gani ba wai iya wannan wayar ne na amfani da su ba, a kasancewar email ɗina ne akan wayar yasa suka yi appearing. So insha Allah wannan dai
wata hanya ce mai sauki wacce zamu gane duk wani password da muka yi amfani da shi saboda kar mu wahal da kanmu wajen yin forgetting ko kuma mu je muna ba wasu wayoyin mu har suna sanin sirrikan mu, domin ko shi password nambobi ne na sirri. So alhamdulillah dai wannan shine abin da bidiyon mu ne zai koyar da ku. Alhamdulillah, please muna godiya da kasancewa tare da mu. Wanda ya mana subscribing ba kuma ya daure ya mana, wanda kuma ya mana subscribing ya daure ya cigaba da bibiyar mu. Sannan kuma kar ku manta kuma na like din wannan bidiyo idan ya burge ku, domin kuwa like din bidiyo yana matukar taimakawa wajen yaduwar shi zuwa ga al'umma. Muna godiya, sai mun kara jamewa da ku a wani bidiyo na gaba insha Allah.